Barista Luka Abubakar Haruna Musa ya kasance ɗaya daga cikin lauyoyi 57 da aka yi wa ƙarin girma zuwa matakin Senior Advocate of Nigeria. Ƙarin girman ya biyo bayan zaman Legal Practitioners Privileges Committee ƙarƙashin jagorancin alƙalin alƙalan Najeriya, Justice Kudirat Motonmori Olatokunboh a zaman kwamiti na 169 wanda aka gudanar ranar Alhamis. Ana sa ran manyan lauyoyin za a rantsar da su a ranar 29 ga watan Satumban shekarar 2025 a babban birnin tarayya da ke Abuja. A cewar jaridar This Day, wanda aka ƙara wa girman sun haɗa da lauyoyi guda 56 da malami ɗaya daga jami'a. A jawabin nasa, babban rijistiran kotun kolin Najeriya kuma sakatare na Legal Practitioners Privileges Committee, Malam Kanir Eniola Akambi, jerin sunayen ya samu sahalewan babban alkalin alkalan Najeriya Justice Kudirat Olatokunboh Ekun yayin zaman kwamitin da ya gabata. Ya kara da cewa mukamin Senior Advocate of Nigeria babban mukami ne da yake nuna jajircewa da fice wajen gudanar da aikin lauya.